masu kallon barkamu da daga hotar lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya ga wanda suka tare shirin yanzu mata tattauna da babban malam wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a cikin shirin nan namu wato tarbiyya ta gari jari. Malam kamu je hotar lokaci muna magana akan sifofi na balaga muka dauke su da sharhi da bayani sannan malam kana bayani akan cewa mace ya kamata mahaifiyarta kusantar da ita ta koya mata abubuwa halaye na mata da sauransu. Malam wani lokaci za ga cewa an haifi 'ya'ya maza da mata, zaga wata macen tana da kaman ko wance jeans ne ko jinat na namiji ne kaman yayi yawa a cikin ta, zaga ta zama very active kaman namiji, tana abubuwa gab haka da sauransu. Malam ita irin wannan ya kamata a ce uwa ta yi mu'amala da ita wajen controlling ɗinta ta zama ta dawo wannan siffa na mata. To dama idan aka ga namiji ya ɗau halin mata ko mace ta ɗau halin namiji, to aikin uwa ne sai kokari su ga su raba ta da wannan. Domin ka ga namiji sai aka ga cewa yana shiga cikin mata, in suka ina sa jagira shi ma yana sawa, ka daura zani sai ka daurawa, to kaga wannan akwai kuskure. Ko kuma aka ga cewa ita kuma wannan mafi yawa zaka ga yarinyar da take samun kanta a cikin wannan matsala a ce yaran gidan maza ne da kai ce mace, so ba ta da abokin wasa, ba wacce take jinta a jiki ba, dole waɗannan abubuwan da yara suke na gab da hawa mota da keke da bai irinsa za ta koya. Wani kuma zaka ga cewa tankwa ne kamar da ake faɗa, duk yan uwan mata ne, so da haka shi zai tsinci kansa a cikin mata. To saboda matan sun yawa, halinsu da ɗabi'arsu da bayan da yaro ya fara koya, sai ka ga shi ma zamo irin ɗabi'an da ake son mace ta koya kuma ga namiji da shi. To duk sanda iyaye suka fahimci cewa ɗansu yana ɗaukar ɗabi'u na mata ko isu tana ɗaukar ɗabi'u na maza, wanda kuma in ta girma ba zai mata kyau ba, hasiffarta ba za ta yi kyau da wannan ba. Yanzu akwai wata soja da taɓa zuwa ta same ni lokacin muna auren zaurawa, ta zo har da bindigar ta nan haka abin da ta ce so take za ta yi aure. ce turan ke daɗe yanzu matsalar shi ne ke kina aiki, dole sai kin gama na ɗabi'a yadda aikin ki yake. Da a cikin barikin ne watakila wanda zai aure ki ya san wace ce soja, menene aikin soja, menene ɗabi'ar soja, yaya ake haƙuri da ku, ya ake zama da ku, ana muku kishiya ko ba a yi, ana muku faɗa ko ba a yi, kuna yin girki ko ba kwa yi, kuna kwalliya ko ba kwa yi, ya kuke magana, ya za a zauna da ku, waye mai gidan, wa yake ba da umarni, wa zai hana ci ta. Kinga duk ba mu san waɗannan ɗabi'o'in ba. Kuma ga bindiga a rataye, kuma matanka ce da bindiga, ita kuma bindigar nan tata mai lasin ne, in aka ganta a hannun mijinta laifi ne, amma hannunta lafiya, gwamnati ta bata lasin ta rike bindiga, kai ba a baka lasin ka rike bindiga, kuma kai ne mijin, kuma za a iya samun rigima ko a samu matsala. to kin ga duk wannan sai an samu bayani cikakke cewa wanda za a kawo ba zai ji tsoro ba. Sannan za a iya posting ɗinki filin daga ko kuma a tura ki aiki, ko kuma misali kin dora mutum girki sai a busa usur na za a fita training ko za a yi wayewa zai karasa girkin tun tsire da daki lalle kamala kamar ka san aiki na ce yawa na ce to kin ga wannan shine matsalar da za a fara fuskanta tukuna ga wanda zai auri soja. Na ce akwai lokacin da limamin bariki na nan kusa da mu ya mu magana cewa ya kamata mu wayar da kan mutane su dinga shiga cikin bariki suna auren 'ya'yansu. Na ce to ai yanzu ranka ya daɗe ba, amma sai da za a zo zance cikin ga harkar tsaro shiga ma ita shaka. Sannan ko mutum yanzu ya zo ya ga soja ya ce yana so, farko abin da zai fara faɗo masa kan ma ya je ya wani kuskure baban ya zo ya gaskiya ya ladabtar da shi to kaga wannan ita saboda haka sai mun san ɗabi'a da yanayi, yaya ina za a ga yaran, in ana son ƴaƴanku ya ake yi, saboda kuna cikin wani guri da ba kowa yake shiga ba kowa yake fita ba, wanda zai shigo sai da izini, wanda zai fita sai da izini, kuma guri ne na tsaro. To kaga mutum kuma yana so ya zo zance su daidaita da yarinya, to kuma ina zai ganta, ce to duk waɗannan abubuwan sai an shirya su. To kaga irin wannan ne nace mata saboda haka kin ga sai an to ta riga ga kwanji ga nan ya mummurde da sauransu, ga uniform tasa, ga bindiga tasa, ta tire ni sosai. Kaga wannan sai dai ko to irin wannan kaga watakila tun tana yarinya ɗabi'u da halaye irin na maza ne shige ta, da sai ta yi sha'awar shiga aikin soja saboda ta tashi da wannan kuzarin da wannan jiji din, saboda haka sai ta ga kawai aikin soja ne ya fi dacewa da ita. To haka nan yara suke, idan kai kokari ka gane cewa
yarka ta ɗauki ɗabi'u da halaye irin na maza, wanda kuma in ta tashi a haka zai zame mata cikas a matsayinta na mace. To kaga dole a san yadda za ku zauna da uwa ku shawara, a san yadda za a yi. In an ga duk a cikin maza take kana da wani dan uwa da yake da yaya mata da yawa, sai ka ɗauke ta ka kai ta can ta yi cikin matan, ko ta kanwarka ko yakka wacce ta haifi yaya mata, sai a raba ta da cikin wannan samarin, cikin waɗannan mazan, a kai ta cikin mata ta taso. Ko kuma ita uwar ta ja ta a jikin zana ta tafi unguwa ta dinga tafiya da ita, ya zama babban kawarta ta ce uwarta ba waɗannan kannan nata ba. Kowa ne su dinga da babata don ta san me ya kamata mace ta yi, me ya kamata mace ta yi ba. Sannan kuma ta dinga lura da yanayi, don abin da muke cewa a wayar da yaro mace, musamman mace, akan abubuwa guda 7. Na farko fita. Kuma ya fita mana? Ai ka san wasu kan aiki 'ya'yansu mata kanti ya siyo wani abu wanda kuskure ne. A nan za ta saba da, don wani mai kantin wasa yake da yara, sai ga yarinya ta zo mai kwan kawai go kuɗi ban kaza, sai ya tsaya yana wasa, ya sunan ki, ya gidan wace ce ke. To kaga daga nan yarinya ta saba da tana karama amma tana magana da babba, wanda kuma daga nan abubuwa da yawa suna koya mata kalmar batsa ko wasu abubuwan da basu dace ba. Sannan na biyu talla. Komai talaucin da mutane suke ciki kada su kuskura su ɗora 'ya'yansu mata talla. Kamar yadda na gaya wata uwa, na ce da ki ɗorawa yake talla ƙara ki ɗauki tallan. Dalili, ke da hankalinki da girmanki da shekarunki, ba kowa zai gaya miki maganar banza. Gaskiya ne. In zai siya ya siya, in ba zai siya ba ya san uwarsa ce ko kanwa babarsa ce. Ita ake ta makaranta, amma ke ki zauna a gida, ke da rayuwarki ta ƙare kika fara tsufa, ki zauna a gida ki ɗauki yarinyar da rayuwarta take tasowa, ki ɗora mata talla ta fita waje. Na ce to akwai waɗanda suke masu farauta iri-iri, kuma jarin nan dama baya wuce 1,000, 2,000, 3,000. To kin ga anan ne za a samu wani mugu zai latsa miki da. To saboda haka a yi taka tsantsan da maganar talla. Na uku, irin in an yi sallama din nan a ce yarinya ta je ta ga waye. Ƙara uwar in habba kowa a gidan, ita uwar ta leƙa ta ji waye, da a tura yarinya ka, dan baka san waye ba. Wani da zo ke, wani ma ba ta hannu da zata ba, wani kuma su kama hira da ita. To yawan masu shiga da masu fitan, sai tsoron maza da kunyar maza, tunda ita so ake ta tashi, namijin ma tsoronsa take. Namijin ma ba ta son zama haka, take tana baya da maza, haka ake so tarbiyyar ta tashi. Lokacin da za ta gane ga namijin da ya kamata ta je kusa da shi, ga wanda ya kamata ta je kusa da shi ba. Amma idan ta saba da zuwa jikin maza, to shikenan haka in ta tafi sakandare haka za ta tashi, da tafi jami'a kuma shikenan an rasa ta. So da haka wannan maganan a dinga tura yara waje, cewa su je ke fita ki ga wa yake sallama. Ƙara in ba kowa a gidan, ke uwar ki tsaya ki ce wa yake sallama, ke ai ba za a miki wasa ba, in dai ba ke ce mai wasan ba. To sannan na hudu shine karɓar kyauta. A ce ya mace a dinga bata abu tana karɓa, ko a cikin gida ko a waje, har ta saba. Wata ma za ka je gidansu ita za ta miƙa maka hannu, kaga ta fara lalacewa. Tunda macen da za ta miƙa, ba a san mace ta dinga miƙa hannu, saboda wannan babban tarko ne da wani zai iya amfani da shi nan gaba. So ta ma zama cewa ko da za ka ga wasu kan matsa, za ka ga 'ya'ya mata an ba su kyauta sun ki karɓa, sai ku karɓa kai, ai ni ba ku ce, ki ce kam ka ku karɓa. In wani abu aka siyo aka yi musu kyauta da shi, ko aka ba uwar ta ba su, amma a dinga miƙa kuɗi tsakaninsu. Wasu kuma za ga kuɗi ma mai yawa suke ɗauka su ba yaran. Wani ma har zuwa yake da yaran in yayi baki domin a ɗauki wani abu a ba su. To kaga wannan har su yaran za ka ga suna kirga, wannan ya ba su da yawa, wannan ya ba su kaɗan, wancan bai ba su ba. Suna Allah ne zo. Suna Allah ne zo, saboda in ya zo yana ba da kuɗi. Kaga wannan ɗabi'a mummuna ce, amma iya suna ɗaukar ta kamar wani burgewa ne ko wani hanya ce na samun kuɗi. To wallahi lalata tarbiyyar yara yake. Sannan na biyar, a ba su abinci ko abin sha su karɓa daga hannun wanda ba su sani ba. So da abin da yasa muke nana ta wannan, za su fara zuwa secondary school. In suka fara zuwa secondary school, zuwa ake a wuni a gurin, a nan za su haɗu da mutane da yawa, wasu a hanya, wasu a makaranta, wasu a cikin makaranta.
so aka ga yarinya ana cin abu ta tsaya tana kallo ko a hanya ko a makaranta an san tana da kwaɗayi. Duk mai kwaɗayi kuwa an samu tarkon da za a iya fatsar da za a iya faroce shi da ita. Saboda haka ki nuna yake kattikar wani abu kattika ba. Sannan shiga wani guri na shida, shiga wani gurin da ba sani ba. Kawai yarinya tana tafiya wani shi da Allah ke zaki da Allah shiga nan gidan da Allah ki ce ana sallama. Ta yi wa shiryawa akai ba kuwa a gidan, tana shiga sai shiga kofa ya rufe. Ta ce a makaranta za ni ke kaga yarinya mara kunya ta ce Allah ba ka hakuri ta tafiyar ta. Ko shiga kangon nan ko shiga gidan can, da kuma nuna musu irin kasa tsaya akan hanya kalle kar ta ga ana wasa da wani abu ko ana wani taro, wasan biri ko wasan kura, ko wasan biri ko wasan kura ko wani biki haka ko wani kaɗe da sauransu, da tsaya ta kalla. A nuna yara cewa kawai su tafi inda za su je su da inda za su dawo. Don suka yi wayo suka wuce marhalar ɗauka, in suka yi hankali za su san meye mai kyau me mara kyau, me ma za su tsaya su kalla, me ma ba za su tsaya su kalla ba. Amma yanzu tun da koyo suke yi, to sai an samu wannan. Shine abu na shida. Abu na bakwai, ya mace takan tambayi babarta wasu abubuwa irin su auduga na always. Sai kaga uwa tana ɓoye wa yarta bayani akan cewa me wannan. To in ta fara ɗagowa, to ki fara nuna mata cewa tsaya zan miki bayani. Kina nan wata ran za a waye gari kika jini baba ce amma ba matsala bane, wannan jini alama ce ta cewa kaza to in kin ga alama wannan ki sanar da ni ga abubuwan da ake yi, ga matakan da ake yi, in jini nan yazo ba a sallah ba a kaza ko ba kanki faro ba. Ai kaga hanna na Aisha da ta fara jini fashewa ta da kuka. An zo an tafi aikin haji, an zo miƙati, ana shiri kawai sai al'ada ya zo mata, sai ta fashe da kuka. Sai manzo Allah ce kin yi al'ada ta zo miki? Ta ce sai kwantar mata da ce shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Ki kwantar da hankalinki, wani abu ne da Allah ya rubuta wa mata ƴan Adam zai same su. Sai ce if'ali ma yaf'alul hajj ghayr annaki la tutufi bil baiti hatta ta dahuri. Sai ga mata hukuncin shari'a cewa yanzu zaki duk abin da muke na haji ba wai gida za a mai da ke ba, don watakila kukan na tana ga cewa tun da jinin al'ada ya zo shikenan za a mai da ita gida. Aka ce a da ke za a tafi haji kuma za a yi komai da ke na haji, abin da ba za a yi ba za ki dawafi ba har sai kin yi tsarki. Kaga wannan ne ma ya jawo ai ta yi umararta daban ta yi haji ta daban, tun da hajin ya koma ifradi. Shi yasa da ta gama aka gama haji aka ce a jira ta ce ya Rasulullah kowa zai koma da haji da umara, ni kuma na koma duk da zaka iya daukan hajjinta a matsayin kirani. Amma tunda bata ga ta yi umara ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yayanta Abdurrahman dan Abubakar cewa ya tafi da ita can wato inda ake kira miƙati Aisha yanzu, ya je ta dauko umararta daga nan ta yi umara. Shine ta yi umara ba adal haji. To kaga sanin hukuncen ga yarinya, uwa ta zauna ta yi mata bayani dalla kin ji kin fara kaiwa shekaru kaza zaki ka kaza, in kin ga kaza din nan ga hukuncin ki sanar da ni, ga yadda za a tsara, ga yadda ake wanka, ga yadda abubuwan da ba a yi, mai jinin al'ada ba ta kaza ba ta kaza, sannan za ta iya rama kaza, azumi za ki sha azumi amma za ki rama. Ta kwantar mata da hankali. Da wasu yaran kawai a makaranta suke fara ko jini za su fashe da kuka, sai yara su tare la ila illa jidda inna saboda ba sani ba wanda ya musu bayani. Amma yarinya ta sani ko uwarta za ta gayawa, ita kuma uwar dama ta riga ta shirya ta mata shimfiɗa. Gaskiya ne. Shikenan sai a daura kawai. Yawa sai a yi mata bayani. Na'am. To kaga wannan, sannan a nuna ma yara cewa fa da in kika fara jini yanzu kuma za ki iya ɗaukan ciki. Za ki iya ɗaukan ciki. Da akwai wani malami da muka koya islamiyya da shi ta islamiyyar mu, sai in yazo yana yara wani bayani ce in kika fara jini ko haka kika bari namiji ya taba ki sai kiga ciki. Da sun ga namiji sai sun ce yana taba ki haka sai ciki. Subhanallah. Kake kuskure. Kaga ba ma mutum yara da aka sai su fara gudu. Wazaro aka ce wani ya fito su fito ba. Gaskiya. To kin ga daga nan yake ta fara fahimtar rayuwa, canjin rayuwa. Ki fara nuna mata to yanzu wasu za su fara ganin ki ce suna so,
sau da nono ya tsiro kin fara al'ada mu da yake ta canza kwalliya ki ta canza to yanzu kuma yake taka tsantsan da masu farauta shi sa aka yi wani the father of the bride ya zaunar da yasa ya ce to kin ga yanzu na haife ki kin girma a hannuna kina son babanki komai kika taho babanki komai babanki yace kina fita waje sai wani ya hango ki kuma ya ce ke yake so shi kenan sai ya cire miki watakila san babanki hankalin ke koma kansa ana nan sai ya zo ya sallama ya ce a bashi kuma daga nan ne za ka gane ka yi asarar ya ko ka ƙara ɗa irin tunanin da ka ba yarka a irin wanda za ta saurara kenan idan ka ba yarka tunani mai kyau in mutum banza ya mata magana ba ta saurare shi so idan ka ba yarka dama kaga ta kawo maka saurayi sai kaga saurayin lalatacce to akwai wani tunani a tare da ita mara kyau in ba haka ba ai yana ganin ta ma da ɗabi'a ta shi ma ba zai saurare ta ya san wannan ba kalan shi ya san wannan ba kalan sa bace tunda ina tsayura ala ashkali haka kawo tsuntsu irin kukan gidansu yake yi to yanayin da ya ga yarinya irin yanayin da zai ɗauka kenan so haka anan ne ya kamata iyaye su nutsu kan ƴaƴansu maza da za su fara soyayya a waje da 'ya'yansu mata da za a fara gani ana so da kuma wannan canji na zuwan jinin al'ada da balaga da kuma cewa akwai yiwuwan su ɗauki ciki idan aka yi sakaci wani ya musu wani abu na da kuma kiyaye lafizan batsa da fina-finan batsa da kula da wayoyinsu da kula ga mai bugo musu waya da wanda suke bugawa da ƙawayensu da fitarsu da shigarsu duk waɗannan lokacin iyaye in suka yi sakaci wani abu ya shigo a nan to shine zaka ga abin yaki gyaruwa da wuri malam akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce mu tattauna akai yadda ya kamata a yi mu'amala da su yanzu mun dan fara faɗan waɗansu kaɗan musamman abubuwan da ya kamata a faɗa musu sannan za mu bayani akan halayen da za su fara developing me za su fara yi na halaye da sauransu da kuma yadda iyaye za su bibi su kuma su yi mu'amala da su wanda shine yawanci abubuwan da iyaye suke yawan tambaya kuma an samu matsala a wajen akan tarbiyya za mu ɗora insha Allah majalisi na gaba insha Allah masu kallon mu duka na lokaci mana halisa sai da Allah saki tare mu majalisi na gaba za mu ɗora a wannan abu aiki na na gabatar da shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh